gida gida shaba yana miki rawa. Uwar gida shaba yana miki rawa. Uwar gida shaba yana miki rawa. Masu sauraro assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkamu da sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon shirin namu na Adam Mace, shirin da hukumar gudanarwa ta gidan rediyo Garanti Hasken Al'umma mai yada shirye-shiryenta akan mita 94.7 zangon FM ke daukar nauyin kawo muku. Sunana Shafatu Jibril Daurawa, wadda da yardar Allah ni ce zan jagoranci gabatar da wannan shiri tare da yar uwa abokiyar aiki na Hadiza Bala Ibrahim. Shirin Adam Mace shiri ne wanda yake zagayawa lungu da saƙo ƙasashe daban-daban, jihohi daban-daban domin kawo muku irin nasu girke-girken. Wani lokacin ma duka cikin shirin namu mukan kawo muku na gargajiya, na zamani da dai sauransu. Cikin ikon Allah a wannan rana za mu kawo muku yadda ake sarrafa kuskus, kama daga jalof ɗinsa, mai miyarsa da dai sauransu. An ta Hadiza, kai tsaye kin ji shimfiɗar wannan shiri a wannan rana da wana sarrafa kuskus ɗin za mu fara. To masu sauraron mu assalamu alaikum. Wato kisan shafashi kuskus wani abu ne mai daɗi. Kuma wanda kin ga ba ko yaushe ake cin sa ba. Kuma yana da saurin sarrafawa, kuma yana da sauki wajen siya. Shi yasa na ce masu sauraron kuma ga auki kuma ya kamata a kawo yanda ake sarrafa kuskus. Wasu matan zaki ji suna cewa su ba sa amfani da kuskus saboda ba su iya sarrafa shi ba, ko kuma idan suka dafa shi zai ki ga ya caɓe ya zame musu tuwo. To uwar gida, yan uwana mata har da ma mazan, tunda dai suna shiga madafa, sai ku karkada kunnuwan ku ji yanda ma ake dafa kuskus din da kuma yanda ake sarrafa shi, domin kuskus ana sarrafa shi ta hanyoyi da yawa. To sai dai saboda halin lokaci za dai mu kama masu sauraron mu yanda ya sawwaka, wai ba dan ya kare iya yanda za mu tsaya sarrafa kuskus din ba. Kin ga da farko shi kuskus din ma yaya ake dafa shi. Akwai hanyoyin da ake dafa shi, zaki ga bai caɓe miki ba. Amma na yayi washar yanda yayi washar. Kin ga hanya ta farko da zaki bi shine zaki tafasa ruwan zafi, sai ki juye kuskus ɗinki a mazubi irin mai faɗin nan, sai ki kawo bata man roba kenan. Yawwa, sai ki zuba a kai. Idan kuma baki da man roba zaki samu manki na gyada ki zuba kaman cokali 4 idan leda ɗaya zaki dafa. Idan ruwan nan ya tafasa sai ki kawo, sai ki zuba irin ya sha kansa din nan. Idan ya sha kansa sai ki rufe shi. Idan an jima kaman minti 3 zuwa 5 sai ki bude shi, zaki ga ya tsotse. To idan ya tsotse, idan kina so ya sake miki washar din nan, idan kina da wannan na'ura microwave zaki iya sa shi a ciki. Yawwa, zaki iya sa a ciki ki danna minti 2. Idan yayi zaki ga kuskus ɗinki yayi washar. Ma'ana ya ƙara nuna. Yawwa, idan kuma ba da idan kuma baki da wannan na'ura zaki sami kaskon ki frying pan ɗinki wanda baya kamawa, sai ki barbaza kuskus ɗin nan, sai ki zuba shi a wannan kaskon, kina juya shi zaki ga shi ma ya miki washar. To kin ga hanya ta ɗaya kenan da ake dafa kuskus. Ma'ana farinsa kenan. Sai kuma miyar da za a ci. Yawwa, a'a, sai kuma hanya ta biyu, idan ba zaki wannan ta farkon ba. Da farko shi ma zaki tafasa ruwanki, ki dan zuba gishiri a ciki da mai, sai ki rage ruwan, kakki bar shi da yawa, sai ki kawo wannan kuskus din naki, sai ki rage wuta, sai ki dinga zuba a hankali kina zuba a hankali kina juyawa, shi ma har ruwan sai sha, sai ki rage wutar sa. Idan kika rage wutar zaki sami irin fefe din nan, saboda shi fefe irin ruwa baya diga din nan, sai ki rufe. Idan ma baki da fefe zaki samu buhunki, sai ki rufe, ki rage wutar ki. Wasu ma sai ga sun yi kima da muhuci. Ko muhuci ba, shi ma duk ruwa baya bin bayan sa. Yawwa, shi ma idan ya samu mintuna sai ki bude shi ma zaki ga kuskus ɗinki yayi washar. To da fatan masu sauraron mu za ku gwada wannan dahuwar kuskus da muka kawo muku. An ta Hadiza, mun ji yadda ake dafa shi wannan kuskus na farko, wanda ya kasance gayansa kenan ko? To da wace miya ya kamata a ce an ci wannan kuskus mai hanya biyu din nan? Gaskiya akwai miyoyi da yawa da ake cin wannan kuskus. Kin ga akwai miyar dage-dage, akwai miyar kwai, egg sauce, ana cin kuskus da ita. Akwai kidney sauce, wato sauce din koda ko sauce din hanta. Sannan kuma akwai gundarin miyarsa, wato vegetable soup, wato
miyar da ake yi da 'ya'yan lambu. Kin ga idan za mu yi wannan miya ta kayan lambu za mu tanadi kayan miyan mu nau'in tumatiri, tattasai, attaruhu. Za ki markaɗa shi ki dafa shi, idan ya dahu sai ki aje shi. Za ki tanadi walau kifi ne, naman rago, naman sa, duk ana wannan miya da shi, ko kuma kaza. Yanzu a huce ma tun da an yi bikin sallah na san kowace uwar gida tana da tanadin raguwar naman sallarta. Za ta iya yi da shi kenan? Kwarai kuwa. Ko soyayye ko ɗanye. Kin gani idan ɗanye ne za ki tafasa shi, ki sa masa kayan kamshi da su albasa, idan ya tafasu sai ki soya shi, amma kar ki soya shi irin karau din nan haka dai sama to sai ki kawo kayan miyan ki shi ma sai ki soya shi, idan ya soyu sai ki kawo wannan nama sai ki zuba, ko kaza ce haka dai duk wanda kika yi da shi sai ki zuba, sai ki kawo wannan ruwan tafasan nama ya zama na kaɗan. Yawwa daman kin gani a tafasan nan kina zuba albasa. To yan uwana mata za ki ga idan suna yin miyar dage-dage, idan suka zo zuba wannan ruwan naman da suka tafasa, kin san ana sa haka irin isasshiya albasa a ciki. To kawai idan ka zo tsaye da ruwan miyan nan sai ki ga kawai an ɗauko shi gaba ɗaya an zuba. To idan aka zuba sai ki ga irin ya miki wani irin kauri saboda albasa ta dahu da yawa a ciki. Yawwa ta narke. Amma idan zaki tsaye da ruwan miyar ki samu rariyar ki da ke amfani da ita a kicin sai ki tace. Ya zallar ruwan sai ki zuba. Yawwa idan kika zuba zaki ga miyar ki tayi kyau, irin tayi daidai din nan, ba za ta yi miki kataf din nan ba. To sai ki tsaye da ruwan miya sai ki ka sinadarin ɗanɗano sai ki zuba. Daman kin tanadi carrot, dogon wake da kabeji. Daman shi carrot din da dogon wake tunda kin ga suna da ƙarfi zaki gyara su irin ki musu yanka, ba kuma yanka yanda kika ga dama ba. A'a shi girki ana son sa ne yawa dan sha'awa da daɗi kuma a baki. Wani zaki ga sha'awar girkin ne zai sa shi yanayin din da kika yanka zai sa shi har ya zo ya ci kuma ya ji ɗanɗano a baki. To wannan carrot din naki irin zaki yanke saman sa da ƙasan sa sai ki kankare shi. Idan kika kankare shi sai ki dinga yanka shi a gicciye kamar yadda ake yankan agada. Yawa kuma ba shi manya ba, yawwa ba manya ba kuma ƙanana ba. Shi ma koren waken haka zaki yi shi irin gaba shi ma ki yanka shi a gicciye. Da kin tsaye da wannan ruwan miya naki kuma ki zuga mata ruwa da yawa, sai ki kawo wannan carrot din naki da dogon waken nan, koren waken nan sai ki zuba. Idan ya tafaso haka miyar ki kin ga tayi kauri, ga kabejin ki kin yanyanka shi manya tunda shi kabeji gaskiya yana da saurin dahuwa. Kawai kina zuba kika rufe irin ya steaming tiriri ne zai turara shi. To sai ki sauke miyar ki, zaki iya sa bay leaf a ciki dan yana ƙara mata kamshi, zaki iya sa tafarnuwa a ciki. Yawwa da zarar wannan kin hada wannan miya kika bude ta zaki ga irin ta soyu, ga mai akan ta, ga 'ya'yan kayan lambun nan kala kin gani kabeji kalan sa, yawwa wannan yalo wannan ja. Yawwa to wannan miya haka za ta baki sai a ci da kuskus. Gaskiya tana da daɗi da kuskus. Ita kuma wannan miya ba lalle sai da kuskus ake cin ta ba. Zaki iya ci da nau'in shinkafa, spaghetti, doya da duk abin da kika ga damar hadawa da wannan miya. Amma dai idan son samu ne a hada shi da wannan kuskus din ba, gaskiya ne. To muna fatan yan uwa mata za a yi kokari a jarraba shi wannan kuskus da kuma miyar 'ya'yan lambu, dan kowace uwar gida yawanci zaki ji ta ce tana son cin kuskus, ko kuma wani kiga mai gida yana son cin kuskus din nan, amma baki san yaya zaki sarrafa shi ba. Kuma shi kuskus din nan dan sha'awa ne, wasu ma sai su ce wai kwaki na baturi. Haka ne. To yana da kyau dai a ce ana ta jarrabawar, yau in kika yi wannan gobe ki wannan. Yanzu mun ji hanya ta farko kenan wanda ya kasance mai miyarsa. Sai mu je kai tsaye ga jalof ɗinsa kenan, ma'ana tafadukansa. Idan zan yi shi wannan tafadukansa an tari zame da me ma nake bukata na kai ga matakin hada shi. Abubuwan da za mu bukata a wannan dafadukan kuskus shine za mu tanadi gundarin kuskus din, za mu tanadi kayan miya nau'in tumatiri, tattasai, attaruhu. Sannan shi ma za mu tanadi kayan 'ya'yan lambu nau'in kabeji, carrot da koren wake shi. Yawwa idan muka tanadi waɗannan nau'in su nama, za mu yi wannan dafadukan kuskus ana yi da hanta ko da koda
ko da kifi ko naman sa ko naman rago duk ko kaza duka ana yi amma ya zamana kin yanyanka shi irin ƙananan nan kuma zaki iya yi ma da sausage shi ma wannan dafa dukan kuskus tsokar naman da take wannan dogon naman nan da wanda ake siyarwa a yawa ko kuma zaki iya yi ma da tsokar kaza ma ko zaki iya yi da dakakken nama zaki iya yi da dakakkiyar naman kaza duka wannan jalof din kuskus din zai tafi yawa idan kika gama shi ma zaki yi tafasa naman ki idan kika zo soya kayan miyan ki zaki kawo wannan ƙananan naman da kika yanyanka bayan kin tafasa sai ki hada su sai ki soya su idan kika soya su zaki tsaye da ruwan miya idan kika tsaye da ruwan miya idan kina so ki zuba wannan kuskus din kai tsaye in ya dahu ruwanki kar ki sa ruwa da yawa kin ga shi kuskus baya son ruwa idan kika zabga masa ruwa zai zo ya shanye ruwan kuma ya miki jakab ya tuke ya zama tuwo amma idan kika sa ruwanki daidai kuma kika sa masa isasshen mai zaki ga yayi washar idan kai tsaye zaki dafa wannan kuskus din naki idan komanki ya kin hada komai kin dandana ruwanki yayi daidai ya tafasa to sai ki kawo wannan kuskus din sai kina zubawa kina juyawa har ki rage wutarsa shi ma ki rufe shi ki steaming dinsa to kina budewa zaki ga wannan kuskus din naki ya dahu kina ebuwa irin zaki ganshi yayi washar shi ma zaki ga ya baki kala mai kyau tun daga shi ya ji kayan miya ga vegetables din nan su ma kaloli ne daban yawwa haka idan kika dauki loma kina ci shi kuma kayan lambun irin kanana zaki yayyanka shi ki je ki gunduma yawwa shi ba miya bane ba irin na vegetable soup bane ba yawwa irin kina ci zaki dinga tauna sinadarin da kika hada da shi walau nama ko kaza ko da kakken nama ga vegetables haka zaki dinga taunawa a cikin abincin nan naki ba idan kika yi wa mai gida wannan girki ai ba magana gaskiya kam karin kudin cefa ne ma ya waje ba a gani kwarai kuma kin gani ma dai ba wani kashe kudi ne da yawa sosai a cikin mintuna kuma kalilan kin riga kin tanadi abin nan kin gama shi ba to mu dai a kullum wannan fili namu mai albarka muna bawa yan uwa mu shawara muna kawo musu kuma sababbin girke-girke kin gani domin dai me ake cewa shafasi a gudu tare a tsira tare saboda dai kin san girki yana ɗaya daga cikin ƙara martabar mace sosai a ce kin iya girki sarrafawa kala-kala yau idan kika yi wannan gobe ki wancan baki dawwama akan cewa lallai kullun yau shinkafa da miya ba a'a shinkafa jalof a'a mai da yaji kin san mata da ƙuya da kuma san abin da aljihu yawa son sauki kuma aljihun ya dan tafi a dinka yin hakuri ana jarraba su domin in baki jarraba ba ko mun iyawar da kika yi ko mun jin da kika yi in baki gwada ba za ki ga kin iya ba idan ko kika jarraba kika samu akasi a nan zaki iya bugo waya ko kuma zaki iya turo da sako na ya abu kaza menene isa bai min kaza yadda kuka ce ba za a gyara miki kin ga kin haddace wannan kuma zai amfane ki zai taimake ki musamman ma ƴaƴanki suka taso a maimakon a ce ya'ya sun taso wani abin takaici an Hadiza sai ki ga wai budurwa ta kai lokacin aure amma wai mahaifiyarta bata koya mata yadda za ta dinka sarrafa waɗannan girke-girke ba kin san kuma mazan nan na zamani matasan nan tsakani da Allah fa manyan ma so suke yi a samu ɗanɗano ballantana kuma su da suka riga suka saba da siya a titi haka to baki ga yanzu ba duk sai a dinga yin jimla ana hada kuɗin goro ana cewa ku matan yanzu me kuka iya dafawa daga ruwan shayi sai ruwan zafi haka suke faɗa ba wai abincin ma an dafa ma shinkafan ma a tsitsi take irin bata da hudin nan kuma fa wani fa ba ƙarya akai ba an gaskiya in kika duba ke kanki wani lokacin abin takaici ne in wata macen ta yi wani girkin wala sai ki ji kamar ki shiga ɗaki muna samun irin wayannan tambayoyin ba ai kin ga ana bugo mana a ce kaza gashi wacce ta ce ita saura sati biyu za a bikinta amma kuma ita kawai abin da ta iya dafa ruwan zafi ya za a yi ta iya wayannan girke ruwan zafi to wanka zaki yi ko muka ce sati biyu ai ya riga kin yi latti akan cewa zaki koyi girke-girke sosai amma kuma idan aka yi haƙuri aka dinka jarrabawa yau da gobe za ki ga an iya amma abin takaici kullum wallahi wani abun bakin cikin ma akwai amaryar da aka yi bikinta an ta Hadiza wai duk sanda za a yi miya irin jan miya din na haka an yo markaɗe to me ya rage kuma a tafasa shi ne a fitar da tsamin sa a zuba masa mai da kayayyakin ɗanɗano ko wai a'a sai dai duk sanda za a yi sai dai a kawo gidan iyayenta ko gidan iyayensa a yi mata miya kamar wanda za ta yi sati
tana ci. Me to wannan ai ba riba aure a ciki. Kuma kin gani iyayen nan nata ne abin da na ji haushi ma kin ga ai an tauye ta tun farko. Sannan kuma da a nuna mata hanya sai kuma aka ƙara kauce mata hanya. Tunda me kin nuna mata kin dauki nauyinta kullum zaki mata ta sati ba kowane kuma mai gida ne yake sa ba ma haka ba shi ma abin da yasa din ina ga ya hakura gigin amarci ne bari ki ga a kwana biyu to ni na ga mata auren da ya kwarai ni na ga auren da ya mutu akan alala wallahi shafa shi mijin yana son alala ita kuma yarinyar bata iya ba ana nan dai gaya miki ana amarci har aka zo yauwa aka zo zama ya fara zama kawai ranar ya ce mata ta yi alala ta ce ita fa bata iya alala ba sai ce ya mata to tafi gidansa a koya mata alala idan ta koya ta dawo wallahi a hakan gaya miki auren yanzu kuma iyaye abin takaici a maimakon a ce an yi wubasa a wannan a samu gyara da daidaito a'a sai ku ga ku ku ita ce mai gaskiya ita ba ita ce mai laifi ba to kin ga a maimakon a ce an dawo ai ba yanzu kamar zaman gidan na yara da ba makaranta wata da watanni duk iyayen da suka bar ƴaƴansu a haka saka gaskiya kan ba su yi musu adalci ba sun cuce su ma kuma sun kwari kansu ke yanzu ma fa zamani ya canza ƴaƴa maza ma fa koya musu girki a wallahi akwai gidan da naje an ta tun daga sama har zuwa ƙasa yau wannan yayi girki gobe wannan yayi shara haka shifting dai ta rarraba musu wannan ana ganin nace to wannan amma ta taimake su yarinya yar shekara 9 wallahi an ta Hadiza in ta miki girki ko wata yar shekara 30 din ba za ki ji daɗin girkin wasu zaki ga ma suna da masu aiki irin za a sa ka da mai aikin ta a ce ta bari ki dinga koya mata in ta iya ma a ce ki sakan mata kin ga wannan ke kanki iyayen daɗi zaki ji da yan duk lokacin da kika yi wa yarki aure ta iya girki da tsafta da tattalin gida waye za a ce za a ce uwarki ta tarbiyyar sosai ma kuwa amma ran da kika aurar da yarki kika je ba abin da ta iya wa za a fara zaga uwa za a fara zaga sosai ma ta wata mahaifiya ta ce wai sirikinta ne ikira wai ai baba kiran ki kawai nayi mu gaisa ta ce to wallahi yata ta yi biyayya ta kyautata ta ce banda haka idan haduwa muka da shi anya idan bata kyautata ba kuma kina ji a wannan lokacin girki ya diba ya ci ya koshi ya ji daɗi ya yaba kawai sai ya dauko waya wallahi take idin ka kiran yan uwa da abokan arziki na wannan matar tasa to yanzu yayin da bai ji daɗi ba ko haduwa ko kai da hanya ma in wani ne wallahi ko kallo ma baki ishe shi kin ga waye jawo ke ce fa kika jawo ke ce kan kwarai kuwa ya kamata dai iyaye mata ku dage ku cire kiwa gaskiya ku dinga sa ƴaƴayenku aiki kuna koya musu girki domin Hausa sun ce girki a dan mace sosai sunan shirin namu sannan kuma suka daɗa ce Hausa kuma suka ƙara da cewa duk macen da ta iya girki ta ci sadakinta gaskiya to da fatan dai yawwa iyaye mata za mu tashi mahalkanta mu dinga koya wa 'ya'yanmu girke-girke da tsaftar gida da tsaftar jiki da tattalin kayan mai gida wannan gaskiya yana ƙara so da ƙauna a zuciyar mai gida to muna godiya Anti Hadiza domin daidai a gudu tare a tsira tare ake wannan jan hankali muna fatan yan uwa matan za a yi kokari har ma da mazajen dan wata in uwar gida kika ce sai ta yi wannan abin nan jajircewa danta ya zama nagari ko kuwa yarta ta zama ta gari ko kuwa ta iya girki wani wallahi sai dai a gama shekarun a haka har a aurar da yar a zo kuma a ji kunya kai ma mai gidan idan ka fahimci ba za ta iya yin wannan ba kai ma taimaka a daidai lokacin da kake zaman gida ko kuwa lokacin da kake hutawa kakkai gaji kakkai haƙuri dinkatar sasawa ke wanci ya a maimakon yara su zauna suna dannan wayan nan ɗauki ki je ki dafo min kaza ko kuwa shiga ki yi kaza to yau da gobe din nan tun tana yi ta baya so tun bata iya ba har ta zo in ta yi ki kuma gyara mata aka yi din aka kwaba a yi haƙuri kar a yi fada dan wata in aka ce an yi daga zuwa din nan ba an yi fada to daga nan ne jikin yaran yake yin sanyi gobe ba za su gwada ba ai da man duk yaran da suke koyan girki kin ga ai ni haka mahaifiyata ai tun muna yara ma hakan ne za a siyo maka irin dan tallan kasan nan sai a ce ranar da ba makaranta to gayyato kawayenki ku zo ku yi girki ba ma fati ake cewa za a yi ba biki ba suna haka kawai sai a zo sai to dabara ce fa dan ai girkin a ga yaya to sai ki ga an ci gyaran ka a ce in za ku yi abu kaza ba haka za ku yi ba gobe idan za ku yi haka za ku yi har tun kana kwabawan haka zo ka iya amma yanzu iyayen yanzu ni ban san me yake faruwa da su ba irin ba sa
ce da sakaci da kuma son 'ya'yan. Haka ne. Ki so naki duniya ta kishi. Haka ne, sai ki ga an zauna yarinya yau za a kai ta gidanta, wata ma university take yi amma ba za ta taba shiga kicin ba, sai dai mai aiki a dafo a kawo mata ta ci, amma mai aikin ta ce ita ba shi take so ba. Kin ga akwai gidan da ake yin haka, a ce to ki je ki dafa mata abin da take so mana. Wato sun fi son 'ya'yan su ji daɗi a maimakon su sha wahala da farko su ji daɗin a gaba. Kuma ba su san wani abu ba, ita fa mace duk kuɗinta duk mulkinta wallahi a ƙarƙashin namiji take. To ai akwai namijin da zai auri macen tana da kuɗin da mulkin iyayenta sun kai sun kawo, amma kin san namiji da sarauta. Kuma rashin kuɗin sa kuwa. To cha zai mata ni ba na son girkin mai aiki ko kuke nake so ki shiga ki girka min, to ya zaki. Waɗannan mazan burge ni ma suke yi. Ai akwai su da yawa masu yin haka. Wallahi irin su din sai ki ga kuma gidan nasu tsautsau tun kina yi kina zumbura baki ranki baya so, to ya zame miki dole ma in kika yin ba zai ci ba, kuma wajibi ne, ba duka ba zagi amma dole sai kin yi. Kwarai kuwa dan wani tsara gida kawai. Akwai namijin da na sani in gaya miki, wai ki yi abinci ki zuba a kula ki aje masa ya zo ya dawo, ba zai ci ba. To sai dai yaya? Sai dai idan ya kusa tahowa ki tashi ki dora, yana zuwa irin abinci ya dahu ki zubo masa da zafin sa ya ci. Wallahi haka shi kuma tsarin sa yake. A maimakon isassan dare. Haka tsarin sa yake. Saboda haka idan baki ba ma haka ma ba zaman lafiya a gidan nan. Gaskiya wani kuma wallahi ba sai ya da keke ba, akwai abin da ya fi duka. Sosai kuwa. Yayin da ya yi fuska ya haɗe wallahi ke kanki sai kin kwamace ma a da keken. To kin gani baka san gidan da zaka je ba, baka san wani miji zaka aura ba. Sai yasa ake so koman ka yi shi lafiya kalau, duk inda ka shiga ka riga ka saba da wahalar, ka saba da aikin, ka saba da menene, duk inda ka shiga miji ya ce maka ka iya zaka je kai masa. Da fatan dai yawwa za mu tashi tsaye mu dinga koya wa ƴaƴayenmu girke-girke da tsafta da tattali, shine babba da tarbiyya da biyayya. Idan mace ta iya wannan gaskiya kam alhamdulillah za ta ji daɗin zaman gidan aurenta, zaman duniya ma gabaki ɗaya. To Anta Hadiza, a cikin minti 2 wani sarrafa kuskus din za a yi mana na ƙarshe, ba dan ya ƙare ba, dan na san suna nan da yawa ba tare da an gaji wajen sarrafa su ba. A cikin minti 2 wanne za a kawo mana? Kinga shi ma fa kuskus din nan ana dambunsa. To dambunsa idan zan yi shi kin ga yanda yake dinnan shi ma zaki irin yayyafa masa ruwa, ki sa magi, ki sa kayan haɗin sa, ki sa sinadarin ɗanɗano, sai ki nemi badambacin ki ko steamer din ki, sai ki sa ki rufe. Haka zai ta steaming yana turara. Idan ya kusa turaruwa, irin shi ma kayan 'ya'yan lambu zaki iya zuba ganyen zogale a cikin sa. Zogalen na gargajiya kenan, wannan ya kasance na zamani. Kwarai kuwa zaki iya zuba ganyen zogale da isasshiyar albasa. Zaki iya yin sa da ganyen kabeji, zaki iya hada carrot da koren wake, duka ki hada su a cikin wannan dambu. Bayan an zuba zogalen nan sai a ƙara zuba wannan. Shi na zogale daban zaki yi shi. Ai kin ga shi ma zogale ganye ne mai zaman kansa. In aka saka shi ba za a sa yawa da isasshiyar albasa ba. Kin ga zaki yi, kin samu dambin ki samfur daya. To idan kuma zaki na biyu shine zaki sa kabeji da su carrot din nan da koren wake ki dambin ki, shi ma zaki hada shi daidai kamar dai yadda ake yin dambu. Idan zaki kina so ki kara masa wani armashi, zaki masa sauce din kifi ko sauce din tumatiri da albasa ki ci da shi, ko sauce din hanta ko kidney ki ci da shi. In ma baki son sauce kika hada shi haka, shi ma ya wadatar. Yawwa shi ba yana da daɗi sosai. Da fatan dai masu sauraron mu za ku gwada wannan sarrafa kuskus da muka kawo muku. Ina ga abokin kokawan lokaci ba ya riga ya cin mana ba tare da mun kai karshen sa, dan ba za mu iya kai karshen sa, sai dai ke yar uwa da kanki idan kika sarrafa wannan memiyar ƴaƴan lambu din nan wanda aka kawo da farko, yau idan kika yi shi goban Allah kai ko kuwa wani satin ko kuma wani watan, dan ya kamata a ce idan kika yi shi ki dan dauki lokaci sai ki ƙara yin sa. Shine yake sawa ba a ci abu ba tare da an gaji da shi ba. Amma yau kin yi shi gobe kin kuma yin sa, kin ga ai dole a gaji da shi. Ko mun dadin sa ko mun dandanan sa ko ma rashin dadin
daɗinsa ba za ki ji daɗinsa ki ci shi kuma kina cikin shauƙi ba. Idan yau kika yi mai wannan 'ya'yan lambu din nan, wani lokacin kuma sai ki yi wannan jalof din nan nasa, wato tafadukansa mai 'ya'yan lambun shi ma. Wani lokacin ma kuma sai ki yi dambun nan nasa mai na zogale, wani lokacin ma sai ki yi mai na 'ya'yan lambu, domin dai duka a samu canje-canje. To muna godiya sosai da sosai a madadin hukumar gudanarwa ta gidan rediyon Garanti Hasken Al'umma da shugaban sashen shirye-shirye Suidi Isa Jibril Bichi, sai jagorar wannan shirin Rukayya Abdullahi Maida, abokiyar aiki na da muka gabatar da wannan shiri tare da ita Hadiza Bala Ibrahim nake cewa ma sauraron mu assalamu alaikum, mu haɗu a mako na gaba in Allah ya nuna mana. Shafatu Jibril Daurawa nake cewa da ku bisa. So nake in buga tsalle in muke rawa. Lale a gare ki nake yin lale, ni kan kuna kin daɗe da zama yar lele, so ki tare ni ma in zamo dan lele, in ki gabar ni zan zauce ya ki taho nan in muke rawa.